Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Ranke daɗe, har yanzu akwai matsalar barazana na bidiyon da ke hannun Umar Hashim. Ranke daɗe, har yanzu akwai matsalar barazana na bidiyon da ke hannun Umar Hashim. Action! Ranke daɗe, har yanzu akwai matsalar barazana bidiyon da ke hannun Umar Hashim. Wanda ya ɗauka namu akan shirya masa sharrin saka mutu. Wanda ya ɗauka namu akan shirya masa sharrin sata da kai. Hakan ya sa na tuntuɓi MD kan wannan magana. Hakan ya sa na tuntuɓi MD kan wannan matsala. Don me yasa za ki tuntuɓe shi? Bayan kin san cewa yana koyuwa da bayansa, ba ki tunanin hakan zai fi wata matsala? Ranke daɗe, ba ni ce na tuntuɓe shi a karon farko ba, shi ne ya fara yin nadamar sakan goyewa da bayan kwantar da yake. Kai, me haka? Ku cika shi. An daki dade. Sai da muka ce kar ya shigo, shine ya shammace mu ya shigo. Malam me ke faruwa da kai? Ranka ya daɗe, gawa na gani a cikin motata. What? Shine ne ce bari in zo in gaya ma DPO. Gawa? Eh, gawa. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.